Assalamu alaikum. Na farko a madadina da duka jama'a da muka zo wannan jiha ta Borno, ina son gode muku matasa. To a saurara matasa. Ina son gode muku kwarai da gaske. Kuma musamman ina son gode wa shugaban da mai gudanar tafi wannan jiha ta Borno da kuma ɗan takararmu na gwamna da mataimakin gwamna wanda ya gaba su da amfani da su da kuma sanatocinmu guda uku su ma ga su muna tare da su da ƴan hawan gwamnan guda 10 da kuma yan asambile guda 28. Muna gode muku duk da ruwa da aka tashi da shi aka yi da shi a wannan jiha ta Borno, jama'a sun fito tun daga airport har wannan guri da mutane musamman ma gurin buɗe ofis. Saboda haka muna gode muku kwarai da gaske. Kuma wannan ziyara ta tabbatar da cewa wannan jiha ta Borno Allah ya kawo lokacin canji. Wannan lokaci matasa lokacin ku ne, lokacin mu da baki daya na tabbatar da an zo lokaci cikin yarda Allah da a canja a samu shugabanci mai adalci da ci gaba. Ina so in gaya muku tun da na shigo wannan jiha tun daga airport ina ganin matasa da yara wanda da yawa daga cikin tun daga airport har zuwa wannan guri da kafa masu tafi. Yayin da muke tafiya abin da yake zuwa zuciyata shi ne ya za a yi yaran nan masu shekaru kaɗan mu mai da su makaranta. Ya za a yi matasan nan masu jini a jika mu sama musu aikin yi. Ya za a yi a kawo tsari yadda za a kawo wutar lantarki permanent a wannan jiha ta Borno. Yaya za mu yi mu kawo tsari na tsaro musamman a matsayina na tsohon ministan tsaro a Najeriya. Wannan su ne abin da yake ta yawa zuciya. Ina son tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda idan aka zaɓi wannan gwamna da wannan ɗan takarar na sanatocin guda 3 da 'yan asambile ɗinmu 28 da shugaban ƙasa, in Allah ya yarda yadda muka mai da Kano in Allah ya yarda Borno sai ta zama kamar Kano a lokacin mu. Saboda haka babban aiki ne a gabanku, babban aiki ne a gaban mu gabaki daya. Waɗanda suka kawo ci baya a jihar Borno suna nan, kuma abin da za su kenan a ci gaba ya kasance mutane mai kalilan suke ɗiban duke jama'a da baki, wanda wannan shi ne abin da muke so a gyara, ya kasance duka arziki kowa ya amfani, ya kasance an samu tsaro duka 'yan uwanmu da suke IDP yanzu kowa ya koma gida, kowa a gina musu gidajensu, kowa a bashi jari, kowa a buɗe masa makaranta, a buɗe asibitoci, a buɗe hanyoyin a yi dukkan abin da ya so da haka muke addu'a Allah ya ba mu nasara. Matasa sun gama magana, kuna jin abin da matashi na ƙarshen da yi magana cewar ko me zai faru
za su tsaya su jajirce su kawo canji a wannan jiha ta Borno. Ina fatan dukkanin wanda yake cikin wannan guri ya fita da ƙudiri a zuciyarsa cewa ranar zaɓe zai je ya yi zaɓe zai tsaya ijajince. Abin da muke yi a Kano mu ma muna so ku yi a nan. Mu a Kano in ka ga tafiyar mu abin da muke cewa shine Kano kowa agent. Babu wani ba agent da mu a Kano. Ranar zaɓe kowa agent ne. Zai tsaya ya tabbatar da cewar ba a sace ƙuri'a ba, ba a rubuta ƙuri'a ƙarya ba, kuma an je an faɗa kamar inda aka yi wannan zaɓe. Na tabbata idan aka yi haka, ko mutanen da na gani yau da idona daga airport zuwa gurin nan, in Allah ya neman fifita ta zaɓe da bisa ɗari a wannan zaɓe. Kuma a ci gaba da addu'a halin da ƙasar da take ciki, musamman ma wannan bangare na Najeriya abin da kai ci ne. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara, ya tabbatar da shugabannin nan na ƙwarai sun zama gwamna, sun zama sanatoci da house of reps da assembly a kwamishinoni waɗanda za su tausaya wa jama'a, wanda za su sawa wa ma'aikata a tabbatar da cewa an biya su albashi a kan lokaci, kuma a tabbatar da cewa irin ayyukan da muka yi a Kano, musamman irin ƙarfafa taimakawa mata, musamman tsarin da muka yi na mata su haihu kyauta a asibitocin, musamman tsarin da muka yi na tura matasa kasashen duniya, musamman tsarin da muka yi na samawa matasa makarantu a Najeriya da sauran aikace-aikace. Burinmu shi ne dukkanin matasan nan kamar yadda nake ganin su a baya lokacin kamfen, ya kasance kowa ya samu abin yi gaba da zamani.